Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Amma ba da yan uwa musulmi na jahar Kano da sauran wurare na Nigeria da wuraren da suke ganin mu ba a Nigeria ba. Ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama ta addinin musulunci na ƙara jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bani dama da lokaci na zuwa wannan wuri mai albarka domin ci gaba da tattaunawa a harkokin siyasa ta Najeriya da ƙasa da jaha da kuma harkokin gama amma da sauran al'amura. Nagode masa. Bayan haka ajiya salamu sabo kin zo kin mun tambaya akan yadda ake ta fice da shige, ana cewa an fita daga jam'iyyar APC an koma wata jam'iyya daban. To dama ita siyasa ajiya salamu ta haka take, ba yau ta fara ba, haka ake ta yi dama duk lokacin da mutane suka ga wata buƙatar su ba za ta biya ba, to sai na neman cewa ga inda suka hango buƙatar su za ta biya, to sukan yi dugo su tafi can. Wasu kuma sukan yi haƙuri ko da buƙatar su ba ta biya ba, to sai su haƙuri kuma har lokacin da Allah ya kawo lokacin da za ta biya. Mafi akasarin mutanen da suke tafiya su bar jam'iyya su tafi wani wuri, to yawanci suna gujewa kaddara ne. Ita kuma kaddara ba a gudunta, in ka tafi kaddara duk inda ka je sai ta je ta riske ka, ta same ka inda kake, ko ka so ko baka so ba, domin kowa kaddararsa a rubuce take. Ajiya salamatu sabakin zo, wato wayanda suka fita suka tafi wata jam'iyya suka bari, to wannan kamar sunnar siyasa ce. Wasu haka kawai ma zaɓe bai zo suke bari. Kalli yanda aka yi mana akan shi kansa wanda suke zuwa wurinsa yanzu, mutane ne suka buru shi haka kawai ba lokacin zaɓe ba ma, amma dogarar dubin da suka bar shi suka dawo wani wurin. Amma wannan bai hana shi siyasa ba, kuma bai hana shi karsa shi da ƙarfi a jikinsa ba. Kuma abubuwa na siyasa in kika ce wane ya baki, saboda wane ya baki ba za ki iya nasara ba, kusan kin ɗauki al'amarin ka ce kamar na Allah kin miƙa wannan. A haka siyasa take. Ya take to siyasa yanda take, kowa yana yin ta gwargwadon irin darajarsa. Ka zauna a wuri da daɗi da wahala ka zauna, idan da ɗaukaka ta zo za ta zo, duk abin da zai zo dama ai kamar bal ne. Yanzu kawai sai a fita filin ƙwallo, daga kawai an je an cinye kurana an zira muku uku ba ko ɗaya, shikenan sai ka ce kuma ka bar kulab ɗinka ko ma wurin wanda ya ce, ko kuma za ka canza wani. To ai abin ba haka yake ba, in ba ka ci abu ba haka ce. Kuma akasari yanzu idan mutane suka hangi wani abu za su ga cewar waɗanda suka fita ai ba su fi waɗanda suka zauna yawa ba. To ai kusoshi ne ai ake gani. To kusoshi nawa ne wanda ba su fuwa? Kusoshi da yawa da ba su tafi suna nan a zaune. To su ne za ba za a riƙa tunanin ƙarfi yana nan tunda wane da wane ba su tafi ba, sai waɗanda suke ganin gudun firamare suka yi. Duk ba ma wuce ko da sake ba suna mutu. Wallahi duk gudun firamare. Ce suka ce ba za a yi musu adalci ba. Ah to ka gaya mana in ba a yi ma ba sai ka faɗa. Ka taɓa zuwa gaban alƙali kafin a yanke shari'a ko a yi muku abin nan ka ce ba zai adalci ba? Ba sai ka gaya sai ya yi musu nan. Amma ka duba mizanin waɗanda suka fita nauyinsu. Wasu tsofaffin 'yan majalisu ne. Wasu kuma har da ma chief of staff Alan Musali. Me yasa suka cikin gidan gwamnati? Me yasa suka zama tsofaffin 'yan majalisu? Ba ka da su aka yi ba? Ai idan ka zama tsohon kaza, tsohon dan majalisa, ai ka tsaya ne aka kada ta. Ka ga da kuma mai ci da kana da karfin da zaka iya kai wani dan ka bar shi. To ana baka fada mai da kai tsohon dan majalisa. Yawanci wanda suka tafi salamatu wato mamaki suka ta bani ma. Bari ka ga Malam Ibrahim Shekarau. To ai shi ne irinsa. Irin duk wanda suka bari. In da ka hada lissafi. Waɗannan kamata yi a ce koyi ake da su. A siyasa ta haƙuri da ya tada ƙaddara.
amma salamatu wayannan mutana da suka bari inda suka tafi shin bukatar su zata biya shine abin dubawa shin za a biya musu bukata a inda suka tafi ko ba za a biya musu ba kin gane shin shi wanda suka samu shi Rabi Musa Kwankwaso ai shi ma yana da al'ummar da ta yi hakuri da shi ta zauna shekaru 8 ba su da mulki haka suke tabbata a wannan yanayi so su za a ajiye a dauko wanda suka zauna da mu shekara 8 suka ji dadi suka more mulki sai karshe da gwamnati ta kare kuma babu abun an suna ganin kamar ba za su samu nasara dama ba kuma za su je su karbe abincin wayanda suka zauna shekara 8 suna zaman dirsha shin wannan ko a tunani ma ki kaddara ko shi Kwankwaso kaddara ba dan siyasa bane yau ya fara sai zama ga wayanda suka fi shi suka yi hakuri da yunwa da talanci da komai da cusawar bakin ciki da waye yau an gama kuma yau su ma suna da bukatar wannan matsayin su kai kuma wayanda suka zauna da mu su kuma suka cizguna su bakin cikin da suka samu duk su suka cizguna musu to yanzu salamatu wayannan da saki ya koma kan wayannan a tunani yanzu mu dauko su filla filla yanzu mu dauki alasan adudogo an alasan ruru alasan ruru shine dan majalisar shugaban majalisar jihar Kano sau biyu tun da ya hau majalisar nan yaban da yawa Kwankwaso ya taba masa a majalisa ko so daya shin alasan ruru ba shine mutumin da ya jagoranci mu cire jarhula ba har gwamna sai karshe ya cire gwamna Ganduje bai cire jarhula ba sai karshe sai da ya tabbatar ba za su shirya da Kwankwaso ba sannan ya cire jarhula amma ranar daga majalisa ya kafa abin kamar doka ya zo ce lalle yau rana ce da za a cire kowa cire jarhula da ita suka kawo mana samfur gidan gwamnati muka zauna a wani wuri da ake kira antechamber a government house yazo da fararen kaya da farahula da yan majalisun mu duka sun cire jarhula yazo yace lalle yau bike cire jarhula dai kuma dukkanwa kamata cire lasa ruru shine wanda ya jagoranci ya za a goge sunan Kwankwasiyya daga wurin wurare daban-daban Kwankwasiyya ya cire alasan rurum shine wanda muna zaune gashi ga mu ga Kwankwaso ana sulhu na irin wannan sulhun na takara aka zo kansa aka zo kan rano bunkure waye Kwankwaso ya gaya masa yayi mai magana ya mai da Kwankwaso ya ce tashi ka fita ya ce ba zan fita ba Kwankwaso yana da rai shi yana da rai ya ce ba zan fita ba yace ba za ka fita yace ba zan fita ba Kwankwaso yayi shiru ya shiru sai bayan ya fita ya kira shi yace me yasa kai haka yace a gaban mutane na kunyata ne na fita ba zan ci zabe ba kin ga ba biyayya gane yake idan ya bi wannan umarnin da Kwankwaso mai to shikenan ba zai ci zabe idan kullun mutun yana tunanin akwai wayo a cikin cin zabe ko samun mulki ko nasara ka taka babban kuskure a jiya salamatu alasan rurum wanda yawa Kwankwaso irin wannan wani abin ban mamaki abin ban dariya ma da na gani wai alasan rurum shine naga ya je gidan Kwankwaso ya je wani wuri wai yana irin abin nan yan jagaliya fa jiya salamatu waina Kwankwaso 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 shi kuma Kwankwaso yana hararar sa da ido daya yana rurum na'am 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 rurum rurum yanzu da Allah wannan wai wannan shine zai sa Kwankwaso ya karbe shi abu kamar yan jagaliya ko rubi kana shugaban majalisa ba shugaban majalisa sau biyu to hajiya salamatu
wannan fitar da suke gudun kaddara ita kuma kaddara ba a gudun ta duk inda ka tafi sai ta same ka na biyu mallam ibrahim shekarau shi yafi bani mamaki mamakin da mallam ibrahim shekarau yafi bani mamaki shine yanda mutumin da ake kallon sa da addini ya ce siyasar sa addinin sa duk wani abu yana dogara ga Allah kuma mallam shekarau mutumin kirki ne har gobe na fada mutumin kirki amma a siyasar nan wani lokacin tana bashi ruwa yanzu kamar mallam ibrahim shekarau da yadda da kaddara ya yadda abun nan daga Allah yake kuma annabi qur'ani yana cewa wa kullu shay'in asaynahu kitaba duk dan adam da kika gani akwai littafin sa na rayuwa da abin da zai fara da kuma abin da zai kare allahu cike a littafin ka mallam shekarau ya ga ayat da ta kowace aya girma da wayo yana bada mulki ko karfi ko wani abu da bai zama gwamna na ɗaya da nabi a lokaci ɗaya ba domin shine gwamnan da ye karo da gwamnan da yake kai gwamna mai gata irin kwankwaso wanda yake da Obasanjo aljihu gwamnatin Obasanjo wanda take da komai abin da suka gina ma shi za su amma shekaro lokacin ba shi da komai har ma zuwa ake zuwa ake yin ake kampen ɗinsa duk wanda suke bin sa talakawa ne wanda suke bin sa kampen ba shi da kowa har kwankwasa sai da yace ku rabu da shi wannan wanda ba shi da kowa sai Allah kai da kake ta fada ma an ce ba kowa sai Allah yau ka manta yanzu duk a ce hikimomi na mallam ibrahim shekarau wanda dogaro ga Allah lokaci ɗaya kuma su sun sai masa saboda girman Allah mallam ibrahim shekarau yana a wannan lokacin fa sai da ya zama cewar kwankwasa da zai takara da shi bai da komai amma sai da ya kada gwamna mai ci kwankwasa ya kuma ci zaben ya sake kada shi ya sake cin zaben kuma bayan ba ko bai da komai to wanda ya ga wannan ina maganar wayo a cikin siyasa a ce daga nan zaka tafi nan domin ka tsira farko mallam ibrahim shekarau da kwankwasa yana cikin jam'iyyar APC take bar jam'iyyar yake ganin kwankwasa yana ciki ba zai ci nasara ba kuma ba zai zauna da kwankwasa ya koma PDP da funko sai koma PDC ya sake ganin in yana nan ba zai mai adalci ba irin yadda yake faɗa din nan sannan su mai sake tasowa daga PDP ya sake da APC sannan daga APC yanzu kuma yana ganin kamar ganduje ba zai mai adalci ba sai kuma ya koma PDP ko kuma yanzu kuma a duba abin da kuma ganduje mai lokacin fa da ya dawo wasu aka hana takara aka bashi idan har kana tsoron abinda za a yi maka me yasa aka yi akan ka kai da aka zo lado aka karbe wa takara aka mika maka aka dauki dalgar suka bi ka har gida har da mu a ciki muka je aka yi mamu baya wannan dalgar din da aka je aka yi mamu baya a har gida din nan aka baka duk wani abin da ake na zabe wallahi mallam ibrahim shekarau bai kashi kudin shi na zabe ba amma shekarau zai ci zabe aka zauna kuma muka yi ta kukan da cewar mutanen shekarau daga zaben shekarau ba su kare wani zabe ba domin 2019 wallahi ba su taimake mu ba ba su taimake mu a zabe ba to amma duk da haka muka haƙura aka ci gaba da zama a haka domin abin da ya sa muka yadda ba a ci zabe ba ai da aka koma inconclusive da gwamna ya zo da kansa ya je ya ciwo mazaɓar ta gama wanda da gaman aka yi mana illa amma da kansa ya je ya ciwo da kansa ya tafi gama ya ciwo kayansa shi yasa muke ganin kamar bai komai ba sannan mallam ibrahim shekarau lokacin da ya dawo cikinmu irin girmama da gwamna yake mai da karrama da gwamna yake mai wallahi wallahi sai kin dauka kamar ya girma gwamna kuma kasar gwamna yake shi amma mallam ibrahim shekarau yanzu siyasa ta rike tashi ka tashi ka koma wurin wanda ka fi gaba da shi a siyasa wanda kuka fi rigima ka koma karkashin kwankwaso kuma dole sai ka da karkashin ka ka tafi domin jam'iyyar wannan ita kwankwaso ce shi ya kawo ta in ka je ka shiga daman ka shiga ne a jam'iyyar to ya ce adalci ne ba a yi masa ba yake ganin ba za a yi masa ba wasu an sa sun je sun sai form kamar yadda yake kokawa me kamata a yi masa haka ba duk da irin girman sa da darajar sa da yake da ita
ai ba ci ake to ci ake si primary kina ganin ai ba daidai ai a ai shine adalci to wancan karbar da aka yi ba ai adalci ba aka karbe ta karar shi din bladu aka ba shi Hajiya Salamatu wannan abin da aka shi kansa ya san ba daidai ba Shekarau ya san ba daidai bane a karbi takarar wani a ba shi amma lokacin bai magana ba kamata a lokacin Shekarau ya ce wannan abu ba adalci a samu mai primary amma bai ce ba to yanzu kuma tun kafin a kai wannan kuma yake zaton abin da aka yi mai kuma shi za a yi wa wani yanzu a karbe takarar sa miƙa wani inda ba daidai ba kan fice aka yi kawai shi primary sha aka yi yanzu adalci za a yi ko dai a baka hakuri ka hakura da kanka ba tilas ko kuma in baka hakura ba a sa ku yi primary to nauyin sa ya kai ai primary da shi ai nauyin sa da jama'ar sa yana ganin ba daidai bane ai masa ai ba za ka ga nauyin ka ba sai kai primary to idan za ka ga nauyin to shi kuma raguwar me aka yi musu suwa akwai raguwar yan majalisa ne waɗanda su kuma tsofaffin yan majalisa ne da su kofa alal misali kinga duk primary ne ba sa su ko afa so yake a bashi kare kowa wallahi kyauta yake so ka Usman da so yake a aje kabir ga sabin sanata wanda ya sanata su wurin hudu ko biyar so yake a ajiye shi idan aka ajiye shi a zo a dauko a zo a ce an bashi wanda ai kinga ba daidai bane ko ba gaskiya ba saboda haka ya so a dauki a aje kabir ga shi ma a bashi ba primary ya ce shi ma ba za a mai adalci ba shi ma ya tafi to shi kuma kofa fa wa kofa Abdul Malik Jibril kofa to shi ma kofa primary shi ma ya guda kuma sun duk wanda ije kuma yana cewa da ma gidansu ne a'a ai kuma su ko ne wanda ya fita din ma an yi jiga bankon kusa yana cewa gidansu ne na dawo gidan babana Allah to ai kallon sa yake kuma ya kuma wallahi kallon sa yake ya san wayannan mutane wuya ce ta kasu wurin su shi kuma yaya zai yi aje su ki bari ki gani ba dai afim an ya fara ba afim din ya fara ai muna mai ya fara an ga inda kai nisa an je interval go ki bari a fara fin din kwankwasan sosai ki ga wanda suka tafi mutane nawa ne za su yi dawo yanzu kuma ni in ni ne su wallahi ba zan yi abin da suka yi ba yanzu kin ga yadda nake da kwankwasa din nan wallahi da wasa ba zan taba neman ceto a wurin kwankwasa ba ba zan taba bin kwankwasa in nemi ceto a wurin sa har in sa jar hula ba wanda ya isa mun wannan amma ku je kun aje jar hulan na gogo da gogo saka kuma in kuka saka jar hulan na ku zo ku ce wannan abubuwa ba za a zo a yi muku adalci ba to ta yanda kuka tafi adalci za a yi muku takarar wasu za a karba da ki ji yanzu idan aka je can da suka tafi takarar wa'ansu za a karbe a basu shine adalci a ce su yi wa'ancan su hakura shine adalci ko kuma yanzu da suka je a ce ku hakura sai wani lokaci ku da a gina kuma da ku yanzu jam'iyyar nan yanda aka fara aka kawo ta sabuwa yanzu ku tsaya ku gina ta ta ginu next zabe 2027 sai a zo kuma a baku takara haka za a yi musu ko kwata wata za a yi musu wannan ba zai ba yanzu ana sai an fa ban mai takarar sa ba amma shi abin da yake so a bashi deputy governor ta ya faɗi dalilan sa yace sai kwana ta kudin nan sun dade ba a basu takara ba ba deputy ba governor tin 99 kuma suna ganin sufi kowa ta zaga kuri a jihar Kano so biye speaker a wurin so biyu Kano ta lalle sai governor lalle sai deputy an bashi aikin sa wanda ya saba kuma an bashi to yanzu me kake so a duma jihar Kano da yan jam'iyyar APC saboda waɗanda suke ganin tun ba a je ko ina ba jam'iyyar ta zaizaye duk da irin aikin da kuke faɗa a baya kun yi ana gano ku anya wannan juma'a za ta yi kyau alal misali yanzu Salamati zaizayewa aka yi wasu ba suka bari ne to a yan jam'iyyar bari baki ji Allah da yake ji Salamati bari ki ji wanda suka bar siyasa jam'iyyar nan du fa ba su su shida ba amma za ki ce su shida wallahi su shida ne kin ga na farko malam Ibrahim Shekarau daya na biyu alasan rudo biyu na uku kawo sumaila uku na hudu chief of staff to hudu kenan na biyar jobe biyar na shida wannan dan kiru din na sunan mai durkuso din nan wanda ya ganka yadda zai fadi gaban kai durkuso kofa haka ne na wanda shi kofa wannan su ne suka fita to yanzu kika dauko wa'annan shi ba da suke bayan su fa suke bayan su a jiye jama'ar
wani dan majalisa fa mai ci tafi wani hadda na jiha suka tarfa ai wa'anda za a fada a ji sunan su ba su ake magana ba to aje wanda to kirgo wanda suke kuma baya wanda suke bin su kowanne mukami muna da shi a wanda suka tafi to kowanne muna da shi Kabiru ga yayi gwamna yayi sanata mun mai da gurbin Mallam Ibrahim Shekarau yana nan kowanne dan majalisa muna da yan majalisar tarayya guda 19 wa'anda suke tare mu yanzu ai yanzu wa'annan fasu shida suka tafi wasu ba yan majalisar tarayya bane yan majalisar jihohi muna tare da su suna nan yanzu wanda suke deputy gwamna wanda suke nan duk suna cikin jam'iyyar mu suna nan a deputy Barau Jibrin senator ne yana tare da mu Lado senator ne yana tare da mu senator nawa ne a wurin su Hajiya Salamatu saboda haka wa'anda duk suka ban mu da wanda suka su shida ne amma namu ba za su kirgu ba kuma yanzu idan kika ce bari akai dauko biro dan Allah in lissafa miki dauko biro Hajiya Salamatu yanzu wa'anda suka bar kwankwaso shi wannan bai bari ba su duk suna wurin mu yanzu na farko aminin sa abokin sa wanda suka girma tare Aminu Dabo ya bar shi Rabi'u Suleiman Bishi ya bar shi Bala Gogoruwa ya bar shi Dambazau ya bar shi Dangwani ya bar shi Bello ya bar shi Bello Dambata ya bar shi duk irin waɗannan mutane wanda suka bar shi su Balaraba Kapak duk su Amina Tagwai su waye waɗanda ake gani duk sun bar shi Dan Buran ya bar shi duk waɗannan wanda duk suka baro kwankwaso suka bar shi da suka dawo wurin mu ya hana kwankwasar siyasa ya hana kwankwasar siyasa ai kin ga bai hana siyasa ba kuma gaskiya ba to saboda haka dan mutum yayi gudun kaddara ya dawo wurin ku ai ba dole bane cewar kuma kai sai ya rauna na siyasa ba haka bane to yanzu waɗanda alal misali kuka dora akan gwamnatin da kuke ganin zasu gaji ba waɗannan nan da aka nuna kana nufin su kadai zasu iya tafiya wannan yakin ba waɗannan mutane guda biyar zuwa shi da Kano ta Kudu babu Kano ta kaza babu Kano ta kaza babu ina ne Kano ta kaza Kano ta Kudu kawo su maila yanzu Kano ta Kudu ana gaya miki kawo su maila akan mukami me yake kurtu ne fa bai da kowane mukami kurtu kawo su maila baya kan kowane mukami ka shekarau wannan rally yanzu kina so gobe ki je ki ke kanki sai ki shine rally a ina da Allah ki tsaya kudi ne kudi yake mutane na cikin damuwa suna cikin talauci suna cikin yunwa da ka ba mutane kudi za su tare su yi ma abin da kai so kudi ne ba kauna ba ce da Allah ki daina yanzu duk gaba da invitation dauren aure duk wanda ake cika duk a ce dauren aure ya cika duk mutanen ka ne wannan magana ke ina gaya miki kawo su mai la kurci ne amma alasan ado doguwa fa alasan ado doguwa shi kadai duk bai shafe su ba shi kadai to ayi wanda kadan dan ran ba Allah Hajiya Salamatu Hajiya Salamatu ki tsaya dan danka da yan Allah ki tsaya shi kadai ya shafe kudin nan Kabiru ga sanata wanda yace so biyar ko baka iya abu ba ka ce so biyar ka ci na daya ka ci na biyu ka ci na uku ka ci na hudu shekara 20 kana cin zabe duk ba komai bane kai so daya baka fadi ba dai a ce sun tafi kudu to su ai kudin su ma dan mandarogo duk suna nan alida tiyako duk suna nan duk wa'annan yan kudin duk ba sa nan commissioner kudai ai ya tafi dan kade gashi shi ma daga can yake tulun wada da doguwa wani zabe ya taba ci ga mun ya taba yin kokan sila commissioner ne fa aka bashi a rike banda commissioner da sai dai a bashi appointment wani zabe ya taba ci wa'annan ne bangwaye da bangon dan me suka ki shiga zabe dan me suka ki primary NG sabun kamanta da su a lamashin ba a'a idan bango ne dan me suka ki shiga zabe kuma da ke fadan arewa ga Barau ga Garo ga Abubakar engineer buci shi kadai billahi allazi la ilaha illa huwa inna rinse miki da Allah engineer buci shi kadai zai iya kare kudu da arewa da tsakiya shi kadai wannan yaran shekarar sa 41 amma zai iya kare miki arewa da kudu da wannan zai iya kawo miki kowa shine babban jigo mai alheri mai kyautatawa
me kuma biyayya kuma me sanin ya kamata shi kadan kika bin da ake masa sai ki mamaki dai muna da irin wannan muna da engineer muna da barau muna da garo to ake yaje ka suke mantawa da hakan to suke manta ai ba ki sani ba ita barna kowa ya fi jinta yanzu lafiyar ki kalau lafiya ta kalau dinnan lafiyar mu kalau amma ba a zuwa ya ta muna da lafiya amma da zazzabi kesi ya kama mu gobe sai a ji a duba mu hannu ya makale guda sai ki ganje an duba mu ai su mutane ba sa fadan abin da kake da shi a hannu sai matsala ta samu baki ji Allah ya ce khulqal insani hadu'a idza masahu khairul manu'a wa idza masahu sharrul jasu'a ila misali mutane alheri ba sa fadan sun ya sabe su sai problem kuma yanzu wannan mutanen kalilan kalilan mutum shida an tafi a rika mana gori da su shida mutane nawa suka bar kwankwasa kwanan nan jigo irin dan gwani mai daraja irin dan gwani mai daraja irin Bello mai daraja irin Rabi Bishi mai daraja irin Bala Gogorwa wa'annan mutane su bar kwankwasa su Aminu Dabo wa'annan mutane wanda su ne ruhi su deputy gwamna na da professor Hafizu duk sun bar gwamna Ganu kwankwaso yanzu duk a ce wa'annan mutane duk ba komai bane su kadai wannan ba mu biya bashin da wancan suka zo da ko wa'anda suka bar kwankwaso da ko wanda suka tafi anan kawai mun biya su bashi kuma in kin ce Alima Koda to ai Alima Kodan kika duba mai amana shi Alima Koda amana yace ta yaya yace duk duniya ba wanda aka yi wa abin da aka yi masa irin a mutanen kwankwaso irin sa neman ciyaman ya je wurin kwankwaso kwankwaso ya tashi ya hana shi ciyaman ciyaman ya hana shi amma ganduje zo bashi commissioner aka gama ya dauko shi bashi chief of staff duk wani fadar gwamnati a hannunsa take duk haka da kira commissioner daga basa har SSG yake kira duk wani wanda kika sani fadar gwamnati ita ce ruhi a hannunsa Alima Koda kai ne ruhin komai gwamna ya amince maka ya yarda da kai amma Alima Koda ya zo ya ci amanar gwamna ya ce adalcin adalci aka yi masa mu ne rashin adalci akan majalisa an masa alƙawari ina ga ba a cika mar bane ba fa shi bane dai hau a lokacin daki Hajiya Salamatu mutumin da zai tafi ya dauko ci amanar nan local gamma na party a wurin sa an bashi ya dauko ci amanar nan local gamma mai ci a wurin sa an bashi ya dauko dan majalisar jiha a wurin sa an bashi ya dauko dan majalisar tarayya a wurin sa an bashi ya dauke su ya kai su wurin kwankwaso ya ce wayannan dukkan ganduje ne bashi wayannan banda kujerar ta chief of staff banda mukamai da aka bashi a office din sa ya tanada mutane in an bashi ya nada mutane kananan mukamai wanda ya nada office din sa amma yanzu ki duba lokacin da aka bashi wannan ya dauki daga fitar sa Hajiya Salamatu yana fita daga office ba inda za mu sai wurin makiyin ganduje wurin makiyin ganduje ya tafi yana cewa shi yana fadin cewa shi ganduje bai cutar da shi ganduje ya cutar da shi ganduje yayi wane ne saboda haka ya zo wurin adalin shugaba tun wani adalci yanzu Alima Koda ya dauko ya gaya mana adalcin da gwamna kwankwaso ya masa tun daga lokacin ya gaya mana wani irin adalci ya masa babu adalci saboda haka abinda muke so mu rika ganewa juna lallai idan za ka yi magana kai maganar da za ta karbu amma ka daina maganar da ba za ta karbu ba gaskiyar labari Alima Koda an mai halacci ya butuci yanzu ya ce dai sai alƙawari dan Allah wani to alƙawari an baka kujeran ma wani irin alƙawari na gaya miki da abin za a bayar ba a gaya masa ba za a bada me ita kujeran yanzu saboda girman Allah sai a tura ne dan majalisa mai ci speaker ne yanzu sai a tura speaker a dauko wani a ba wani wani irin magana kake wannan fa speaker ne yayi so biyu akwai buƙatar ya ci gaba aka ga mutumin na ya zauna da mu lafiya ya zauna ba cin amana ba komai saboda haka bari kuma a bashi ta fure idan kana da wani abu ku tafi majalisar ƙasa amma ka san amma sai a fasa bashi kamar kawu yanzu sai a aje Kabiru ga ya dauko kawu to ba ku duba jama'ar da suke da su shi ake kira da su jama'a ga ka ci zabe da Hajiya Salamu da an ci sai a ce an girgiza da kai musamman shi da kace mu kudin da tafi da an girgiza ana cewa a duk da jama'a sanar jama'a waye da jama'a sa shi Alima Koda to yanzu duk jama'ar da muke da ita duk da ita ta suka tafi duk mu ba mu da jama'a kawo shi ma a cikin jama'a yanzu mu ba mu da kowa duk ba mu da kowa
abin yanzu na mutu mutane ne yanzu na ga Facebook da su sun ce ba su bi shekaru wallahi a yanzu haka billahi lazi la ilaha illahu anima ko da kudi wallahi tunda nake ban taba ganin wanda ya fita ake zagin sa ake mai abubuwa a Facebook ba irin tun daga kan Abdul-Jabbar wanda ya zagi annabi billahi lazi la ilaha illahu ban ga wanda aka warin dugu ake cewa ci amana ba irin almukuda ba mu idan kika ga comment in kika ga comment 1990 la anta ake mai ba ka duba dai wasu gurare ga Allah ki duba to ba to ƴan mutane to ta nuna mana ai amana ita daya ce in ka ci ta matsala ce to amma yanzu SA hadin da gwamnati yayi tsaka da Murtala Garo da kai gawuna da Murtala Garo kana ganin zaku kai labari kenan tunda a gefe guda akwai wanda suke son kujera Allah salamata kai labari na Allah ne to mu ba ma shishi to ai ka san ai safi ne ai ba sai an buga ba Allah ne kai ka sani sai Allah la an buga hajiya salamatu hajiya salamatu mu riga karanta gaskiya wannan hira da muke ba mu kadai muke ni da ke ba to so muke mutane su ji su karo quality quality shine capacity quality shine yake kaka ci zabe ko kaddaraka na ga miki kullu kwana kaddara da lissafi alibaba a gama lafiya kaddaraka tana cikin littafin ka na ga miki wa kullu shay na hasaina hu kitaba ki dubar suratul amma na bai ko kai yanzu a fage ba sai ka rubuta mai jama'a zaka dauka ka fitar ba da a fitar da me dan takarakka ai ba wanda ba sai ka duba jama'a ba kai kace aje fa dan dake baka wanda Allah ya ce za a fitar shi zai fita mutane nawa ake fitarwa zaki ga basi ba amma hannunka zai shiga ya alibaba yanzu malami ya fito amma da Allah bai ba ya koma mukamin sa a littafin sa babu wannan shi abin sharadin mun yi wata magana da shi a maka yace ya si form zai ya si form zai takara gwamnati nace nawa ce shekara 23 nace ba sunan ka ciki ya ba suna na a cikin nace ai ba sunan ka 2023 da aka zama gwamnati shi abin sharada to sai ce mi saboda kai Allah ne nace ba Allah bane ya zaka bar gaibu nace ba gaibu bane ilimi ne baka nace baka cikin system din to ilimi ne ilimi daban system da gaibu daban yanzu akwai wanda ce miki gobe rana za ta kama wata karfe 2 da kaza kaza kuma za ta kama ba gaibu bane ilimi ne mace za a haifa a ciki wannan mai cikin yaya bi za ta haifa ba gaibu bane an riga an halitta su an sa a cikin in aka haska da wani abu kyamara za a gano mace ne ko namiji ba ilimi bane ilimi gaibu shine lokacin da cikin ya samu ka faɗa abin da za a haifa shine gaibu ba ka isa ka faɗa wannan ba lokacin da ranar da ya samu amma dan an halitta shi yayi wata kaza to wannan daban hajiya salamatu ina fatan kin gane saboda haka wannan da ba sha'ban sharade yace ka kauce a ka'ida nace ban kauce ba to nace sha'ban bari ka ji ko lokacin ba yanke shari'an nan ba nace ko dama aka ba wasu shekaru suka ci winning a kotu ba za su tsaya da ka takara gwamnati ba mu kuma ba ka cikin system din mu da me za ka ci ba ka da delegate din da su fito da kai yace shi kuma zai gwamnati nace ba za kai ba da izinin Allah ba za kai ba baka cikin lissafin sai dai nan gaba wata shekara amma wannan 2023 ka ce baya cikin lissafin eh ba ciki ta saboda irin wannan hangen na rana gobe za ta kama wata wannan ilimin mu ta kama su waɗannan din za su ci da su da su ai da shi gawuna da shi wannan rabul murtala gar bi iznin Allah ta'ala za su ci to wannan kuma ki rubuta da karfin ikon Allah za a rantsar da gawuna za a rantsar da gawuna fi izinin Allah ta'ala. Shi ilimi ne kuma ko me kai alifa sai alibaba a gama lafiya fage. Ilimi ne shi ma. To. An tsaye da mutumin kirki. To. Wanda jama'a suke so. Gogaggen dan siyasa. An hada shi da Murtala Garo. Gogaggen dan siyasa wanda matasa suke so. An hada alheri. Shine lissafi. Shi gawuna ga hankali ga ilimin addini ga san addini irin ganduje ne. Mai zuwa gaisuwar mutuwa duba rashin lafiya ga hakuri ga juriya irin ganduje ne saboda haka irin sa ne zai gaje shi da izinin Allah. Gawuna Garo kuma matashi ne wanda matasa suke san shi tana san shi fiye da yanda ke zato haka za a hada kafa gwamnati da karfin ikon Allah to kuma ga gwamnati can kuma ya janye wani gwamna da Abdullahi Umar wannan ya nuna cewar gwamnati da ci amma daidai ne me gwamnati mai ci ba a taba gani ba gwamnati mai ci shi da in ya gama a ka'ida bisa ka'ida dauka ake azarci a ce an tafi majalisar tarayya majalisar sadatocin na ta dattabai kai kamata kwankwasa da shekarun su koyi kullun kasu da bukatar su ita ce a gaban su to kamar yaya
Ganu ya nuna bukatar sa ba ita bace al'umma ce. Shekarau shi kuma lillahi wa rasulihi didda nawa ne shekarau ko ina ya tafi a duniya billahi lazi shekarau nawa ne ko ina ya tafi shekarau na ne amma bukatar sa tafi san al'umma sai yawa gaskiyar labari domin wannan fice-ficen da yake ba fita yake dan mafitar al'umma ba fita yake dan mafitar kansa ina zai tsira ina zai samu takara haka kwankwaso fice-fice da yake daga jami'a ba ta al'umma yake ba ta mafitar kansa ne karki dauka kwankwaso mafitar kansa yake da mafitar kansa ne da zai rika jin shawara ta abansa ba jin shawara ta abansa ba guda daya dan haka suke rabuwa da shi amma ganduje ba shi da bukata da ku ganduje da mutum ne mai ba bukatar kansa bace ba bukatar al'umma bace da ba zai sauka daga wannan matsayin yazo mika wani ba farko ya san ya gama gwamna ganduje in ya gama gwamna ba aiki kenan ba a sani ba za a ci shugaban kasa ba za a ci shugaban kasa ba bin sani ba in an ci za a bashi aiki appointment ko ba za a bashi ba bin sani ba amma ya dauki mukamin da yake jin 80 cikin 100 zai iya zama zai iya cin primary zai iya cin zabe ya zama sanata ya saki hawa amma dubawar da maslahan al'umma shine yazo ya ba wanda ake gaya masa cewar ka a rubu da shi shine barau kuma lillahi wa rasulihi barau mutumin kirki ne tunda ake rige masa ban taba shiga musu ba kullun ina fada barau mutumin kirki ne kuma barau na mutane ne barau mai alheri ne na sha fada anan tintini tun muna rigimar da shi sai baka shiga rigimar ba kenan taba kin ga da shi da shekarau ban taba kushe su ba sai dai kushe dan dago ko sahaban amma wayannan biyan ban taba su ba domin na riga na san wayannan in na taba mutanen kirki ko mu fada nan ba to ba za mu hada nan ba mu hada kasuwa ba za mu hada masallaci saboda haka ba zan taba su ba kuma har yanzu ne yake ga miki shekarau ya tafi wani wuri wallahi wallahi ina ga ya miki ba zan daina ganin girman tudin shekarau ba saboda mahaifiyata da jiwa addu'a wannan abun ba zai wuce ku shirye wani abu na musamman ba gurin a ce aje a dawo da su irin wannan tun ce nake a siyasa ai yanda salamatu balake ji an ce da gwamna ya ki neman su ya je gidan neman su an turo mana an ce gashi ana mai ihu gaskiya ne ba a mai dan ba da ni aka je shirin siyasa ne kulla kulla ne ban sani ba an ce an mai ihu ya je ya sulhu da shekarau bai saurare shi ba yau ga barau dan haka nake tsoron masu cin haka nake tsoron aka saka su a wancan fada nake tsoron masu cin amanar ganduje da cin dudi ne ganduje wallahi shi hankali Allah fa yana tattarewa ganduje fada ban taba ganin makiyin ganduje a kai ba duk wanda ya tar ganduje da fada ya fadi farkon mai yaya ban gane ba duk wanda ya adawa yace sai ya rushe ganduje sai ya rushe duba kwankwaso cai yi sai na nade kafar wando na tarwada gwamnatinka shi Allah ya tarwada sai da ganduje shekara 8 gashi ya nade wani gwamnan ma ya nade wani gwamnan zai da dubuci gwamna sarkin Kano Sunusi Lami da Sunusi sai da ya shirya tarwada ganduje amma sai da ya tarwace yanzu ga ganduje sai da ya nade sarki biyar maimakon daya wannan ayar ya kamata ka kalle ta sai dan dago da ji sabin sai da suka hadu suka ce za su tarwada ganduje su kwace jam'iyya a hannunsu sai da aka fingi da su jam'iyya aka sake ba ganduje duk kotu ta ɗaya da ta biyu da ta waye duk sai da ta kora su yau sai da suka koma yanzu da gudu Hajiya Salamatu sai da suka tafi neman ji sabin yanzu ba a neman yanzu mafaka suka tafi nema mafaka suka tafi nema ji sabin kin ga idan kika dubi cewar taba ganduje ikon Allah da aka ga ganduje magudi ana ganduje magudi a ci a dadan 2019 amma dubi yanda ganduje ya musu ganduje da Allah ya tabu shi ba shi yace tawakkaltu ilallah tawakkaltu ilallah kin gane ko amma dubi yanda Allah ya mai sai da ya karbi gwamnatin ta shiga aljihun su Allah ya zaro ta daga aljihun kwankwaso sai mika ganduje wannan ya nuna ganduje mutumin kirki ne taba ganduje akwai faduwa duk wanda ya taba ganduje ya rigima da su sai da suka koma neman taimakon ganduje
sai da ganduje samu sai daga ruwan rike su Hajiya Salamatu har yanzu ana neman taimakonsa kuma duk wanda ya ganduje sharri yau sai da ya gama komar sa Hajiya Salamatu ina fatan kin gane sai da ya gama duba alasar da duk sharrace sharrace a majalisa sai da aka shirya aka ce za a zo a cire shi za a yi waye za a yi waye za a yi waye amma Hajiya Salamatu babu abin da yazo ya faru kina kallo yau alasar da yana neman mafaka ya tafi wurin kwankwaso inda ya kushe ya tafi mafaka yanzu NG7 din da suka yi yau duk sun tafi mafaka saboda haka sai kiga irin waɗannan mutane dubu wanda suka yi masa share ma akan dala wanda suka dauko sharrin dala yau a lokacin da ake sharrin dala aka shirya dalilin sharrin dala barki ji wai ganduje kai ya sami takara kar kuma ya ci zabi bappa bici wanda yanzu suke karo a wurin kwankwaso shine za a ba takara ko ba shi bane shine deputy ko ba shi bane shi wannan bappa yana cikin sharrin saboda karfin mulki da karfin kudi yana tarar Buhari billahi lazi a cikin tsake wannan Allah cire shirga mukaminsa ya fitar da shi ya koma kurtu abinda ya samu shi yake ci da shi da kwankwaso yana ci da shi da kwankwasiyya dubu tayamin da ya ci amanar ganduje yanzu a kasar ma baya nan ya gudu ya tafi wani wuri yana zaune dubu muhuyi magaji da ya ci amanar ganduje lokacin yana ciki Allah ya fitar da shi to duk irin wannan masu cin amanar ku rika rubutawa ba wanda ni dai a ido na ba laifi ake musu ba sai ba laifi bane kwaduwa ce karkai da ka tafi kowanne yana fadan laifi da aka yi mar ai da yake ji kowa akwai inda Allah yake san shi wani Allah yana san shi dan yana sallah wani yana Allah yana san shi dan yana azumi wani dan biyayya iyaye wani dan san annabi wani dan san bayin Allah wani dan sadaka wani dan kyauta wani dan musuluntar da maguzawa wani dan gina masallatai da makarantu yanzu a cikin wannan aikon da yawa akwai wanda ganduje yake da haikan da gaske taba irin wanda suke aikin ma billahi lazi la ilaha illa ka ji tsoro ba za ka iya sha ba ya tara mutane ya musuluntar da maguzawa ka taba shi ka sha wata rana bana manta muna gwamnati ina kwankwas special advisor on religious affairs wannan da nake kai aka aiko min daga Simaila da Garko aka ce an samu karuwa ta mutum 260 da wani abu aka ce in gaya gwamna na samu gwamnan kwankwaso na gaya mai na ce ranka ya dade an kawo mana lokacin muna PDP an samu karuwa ranka ya dade daga Garko da Simaila ta mutum 260 da wani abu ya ce alhamdulillah PDP za su shiga na ce a ranka ya dade Islam za su shiga maguzawa ne gaji ali baba to na yi barka ta fice to na yi harkar ganduje ce sai ka je ka gaya ganduje wannan harkar ce ba harkar ka ba ce na harkar ganduje ce mu harkar mu sai PDP in da ka shiga na zo na gaya ganduje na ce kaji nan da ne hada motoci ya ce a tafi aje a kurda aje a karbo su a musulunta da su me yin irin wannan da ka kayar to amma sai alif a ki janja Salamatu karke ka tsaran da to me yin irin wannan da ka kayar Hajiya Salamatu me musulunta ya karawa Allah mutane su bar abin da suke ba sa bauta Allah su dan su bauta a Allah kuma ka ce shi kuma Allah ba zai kara wannan mutane su goyen baya ba shi ma a kara a bashi mulkin mutanen da ake cetowa su zo su ba Allah su bar bauta wani abu daban ta ina Allah ba zai bar wannan ganduje ya fadi ta ina ba wanda yake kayar da mutumin da yake taimakon addinin Allah duk a inda yake hurda ganduje malamai ne ki tabbai malaman Kano ban taba ganin gwamnati da take hurda da malamai ba irin gwamnatin ganduje ni ne shaida domin nawa kowa aiki da shi to sai alfa ba a gama lafiya fage akwai abu da kike shakkar warewa a duban jihar Kano a tun bayan da aka murgino siyasar nan a wannan karni tsakanin kwankwaso Malam Ibrahim Shekarau da ganduje alƙalima suna nuna cewa ɗayan biyu ko dai ka haɗe da kwankwaso da ganduje a ci zaɓe ko kuma a haɗe da ganduje da malam a ci zaɓe ko kuma a haɗe da kwankwaso da malam a ci zaɓe
to al'umma kullun abin da suke tunda siyasa ta murgina a haka yau gashi an hade da kwankwasan da Mallam Ibrahim Shekarau ana garin an kukuna gefe mu kullun lissafin nan haka yake a hade da wannan ko wannan ita zabi haka dai ta nuna alƙalima kamar da kake fada na siyasa na siyasa to akwai tunanin wannan a siyasance to in ka aje kaddar Allah me ra'ayinka me bayaninka to irin wannan an shayi kuma kaga bai aiki ba to akwai misali Ali Baba a gama lafiya fage akwai to akwai kuwa saboda ɗan jam'iyyarka suna jin ka yanzu cha suke u an hade an hade mun ga kaza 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 dan ka kwantar musu da hankali yanzu lokacin da muka hade da su suma na shekara yau a 2019 duk waɗanda kike ganin fiye da haka sun dawo mun hade kwankwasi lokacin da aka baro shi ya zaben ya kasance su a ji suka ci mazaban su ya mallan shekara ci mazaban sa dan girman Allah ya ci fada ai shi ne ana al'umma suna jin ka a'a ke da ki kawo magana ya ci a to ai ba taba shi nake ba eh to ai ba zan yi lissafi ne eh to ai to ke da kike mu dau biro a lissafin siyasa to a lissafin muka fara to ya ci mazaban sa ke ne eh ko a'a a to to shi kenan in ki ce mu saki lissafin shiga wani abin da ban dan sai mu in kin ce wannan kin ce mu saki kaddara mu da lissafin siyasa ai dan al'umma ina so mu yanzu to al'umma da ma ba kar ba ai APC hankalin su kwanta da suna ganin an hade da wancan yau ba za su iya wani ba zai iya ba to da haka za su gane to su gane wannan yuyar shirme ne yu shirme ne ba abin da za su ba dawo ma suke ba yanzu wallahi tallahi yanzu za ku masu dawo da yawa abin da yasa ba ma tozarta su ba ma fadan gawa ne ya dawo wasu asiri suke dawa wasu kuma su kibi su ki tafiya yaran nasu wannan da suka tafi daban amma yanzu abin da nake gaya miki yan majalisar da suka tafi da wanda su ba su tafi ba wanda suka fi yawa wannan shine lissafin siyasa lissafi zani shin wanda suka bi kwankwaso su suka yawa ko wanda suka zauna wurin ganduje su ne zaki fada to in kika lissafi idan wanda suka tafi sun fi yawa wurin kwankwaso to shine sai mai wani lissafi wannan da lissafin baya firgita kuke nan an hade da kwankwaso da shekaru baya firgita dan alibaba kenan to me ka ma firgitawar da kansa fa ya fada na ji hirar sa lokacin da suka hadu da shekaru yace kwankwasan salamatu kullun yanzu magana da yake gaban sa ba dik yake ba gaskiya bane shi ya fi tsoro mu tsoron wa zamu ji salamatu kake kana gwamnati yanzu wani tsoro zaka ji yanzu bayan gwamnati mu ne da al'umma a kasuwan wanda take zaune wanda za a yi zaben a yanzu haka a yanzu su ai ma suka tafi wanda suka tafi ba da suna da karfi fa zama za su yi ba za su sako ina ba rashin karfi ne kai surun kwankwasa ya busa musu karfi ba fa zuwa suka su busa mai karfi ba tun ta burin sai ku cece mu ka busa mana karfi to dan rago ya barka mai tsoron firamare wanda ba shi da karfi mai hujjar ka ta ce wani ka ji tsoro ya barka wanda ya firgita da kai ya tsorata da kai ya gudu sai kuma ya tafi can yana ɗarɗari yana rawar jiki sai kuma ka ji tsoron sa duk wanda suka tafi daman wallahi ba su zabe mu a 2019 ba Musabe ku ba duka tu 2019 wallahi ba su yi ba ce dan sun bakku ne fa wallahi an kawo min film na kawo Sumaila kuma har yanzu ina da shi inda yace su sun gama zabe daga kan su ba za su ba kuma ba ruwan su da kowa ya fadi daga kidaban shugaban kasa kowa ya mai fadi kawo Sumaila bai ganduje ba mutanen garin su mun zo sulhu ina cikin committee sulhu sun gaya min cewa kawo su mai layayi ya jaho duk inda fuskar ganduje take da nasu da sai an yage hoton ganduje ba wannan rashin adalci da ganduje ana fi zauna lafiya da shi oh to na dauka su da kwai primary ana fi zauna da lafiya da shi ya yage hoton ku shi tunda yake bai taba san ganduje ba kawo su mai la ya sai albaba ka dauka to wai ina gaya miki wayannan ne dan sun baka dama suna zaune kai ma ba kai suke yi ba to is albaba kinda Mallam Ibrahim Shekarau yana tare da mu ko mai lokaci Mallam Shekarau yana tare da mu mutanen sa ba su yi mu ba alasarurum yana tare da mu baya kaunar ganduje da majalisa ma yake so ya cire ganduje ya cire shi suka hada kai a cire ganduje
wa'annan ne da sun bi ka zaka zo ka rika damuwa duk wanda kika ga ya bakki haka kawai dan guntun bace rai to dama can ba sai to na sakonka me me fatan ka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje gashi ya saki takarar sa ya danka barau me fatan ka da shi ah sai dai me fahimta ta da abin eh wai fatan da kake masa tunda ai ka ce ba a taba samun gwamnati da isauka yayi san cewa in ya gama ba shi ba za shi majalisa ba sai Ganduje me fatan ka ga shi fata na ya gaba da sakamakon alherin da yi to duk mutumin da ya alheri zai ga sakamako to Ganduje abin da yayi ya nuna jam'iyyar nan yana son ta biyu ya nuna yana son a daidaita ya nuna jam'iyyar nan yana son lalle ta ci zabi domin da mai mugunta ne mafiya yawan gwamnoni barin ga miki gaskiya idan da su sauka ba sa son a gaje su nasu ya gaje su domin in ya gaje su wannan yaron nasu shine leader ya da machine shugaban jam'iyyar shi kuma gwamnan nan sai ya koma karkashin shi kamar yanda abin da kwankwasiyya ya guda kenan lokacin da Ganduje ya zama gwamna baya son yayi aiki fiye da shi baya son kuma ya zama shi yau Ganduje ake cewa shi kuma zai bi Ganduje kamar yanda zaki ga Shekarau yana bin Ganduje kuma yanzu ga Shekarau sun hadu dukkan su da shi da kwankwaso duk gwamna mai ci su za su bi shi in Ganduje ya zo shi ma haka zai bi gwamna mai ci kowanne yawanci baya son haka amma Allah da ikon sa yayi abu rawar gani kin ga gwanda lokacin da kwankwase ba Ganduje da karfin tsiya muka kwata ya ba Ganduje da karfi muka tursasa shi amma wannan Ganduje da kansa ya mika gawula ya dauko commissioner sa kuma yace deputy gwamna wannan ya nuna mutumin nan ya san Allah sannan kujerar da zai amfani da ita ya dauko ta gashi barau sun yi adawa ya shiga cikin yan adawa sun kai shi kotu wurin kwaci jam'iyya duk wani abin nan sun wa Ganduje na haka rami a cutar da Ganduje amma lokaci daya Ganduje ya ce ya yafe duk abin da Shekarau mai koda ya mai kuma ya bashi kujerar sai zai hawo wannan abin da yayi wannan ya nuna cewa Ganduje mutumin kirki ne kuma ya kamata mutane shi koi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje musamman wayennan wanda suke tsilla-tsilla din wannan shugabanni to na ga SSC bayan an yi primary za mu sake ai lokaci ne ah ko lokaci ke dan bani gunti ɗayan da kin taba ganin nayi zance babu addu'a salamat ake kanki zaki so mi addu'a saboda haka dole wayanda suke gani sai sun dawo sun koi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje su daina guji a kaddara wallahi tallahi ba a guji a kaddara in ka guji kaddara duk inda kake sai ta je ta same ka ba za ka canza kaddara ba saboda haka wayannan mutane duk inda suka tafi ba za su iya canza kaddara ba saboda haka idan kaddarar su mai kyau ce ko mara kyau za su gani amma ya kamata dan adam kullun ya dogara ga Allah in ka dogara ga Allah Allah ce ya isar maka saboda haka da wannan nake wa Ganduje addu'a yanda ya aikata alherin na ubangiji ka taimaki Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka karrama shi ka daraja shi ka bunkasa shi ka sa mai albarka a cikin rayuwarsa ya ubangiji Ganduje mutumin kirki ne mai addini Allah ka taimake shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ubangiji ka taimake shi ka bashi nasara ya ubangiji ya ci zabe da gagarumin nasara Allah ka taimake Murtala Garu ka taimake shi su ci zabe su zauna lafiya tare da dubuci gwamna ya ubangiji ka daidaita kansu Allah duk wani munafiki Allah kar ka yadda ya raba Gawuna da gwamna Gawuna da Garu Garu da gwamna Garu da Gawuna Allah kar ka yadda a raba su Allah ka sa zauna lafiya mu ma ya ubangiji kar ka sa a raba mu da su Allah kar ka sa a raba mu su kuma ina roƙonka ya ubangiji duk gwamnan da zai zo a jihar Kano mutukar Allah ba zai yi da ni ba Allah kar ka bashi wannan kujera Allah ka hana shi ko shi waye ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin